sunan ka gwanina, kai kadai ne guda daya, kai kake min rabu sarki, yau da zo zan yi godiya. Karaban littafi zama ke shugaban duka duniya, wanda shi ne kace maso shi kadai ne uban gida. Salati ba adadi gun abin so da rayuwa, alihi har sahabu nasa sun hidimta wa rayuwa. Gaida ke umma garkuwa, yar gidan na Jamal Huda, wacce dai take dauke da abuwa. Ke kadai ce a bar kirana umma karan karantuwa. Lale maraba da mai gida, assalamu alaika ya dai Jamal Huda ya masoyina. Ka kawata mana duniya ta yi haske a ko'ina, ka kadaitar da rabu sarki kace mu bi shi ilahuna. Kai kadai ne ka birge Allah sai da ka ya ubangida. Ewa ya kai matsayin ka babu duniya ma tana gani, kalikin ka ya girmama ka duka bayi dubun sani. San ka dai ya zama dole a ko'ina za mu yoti ne, wanda duyar rike ka ya tsira babu shi babu gargada. Lale maraba da mai gida, marhaban bika wasa a daika, mun buka zo da gaskiya. Kai da cin dai gwanin mai akai, babu mai manna murdiya, ya zo da komai gaba daya. Zuciyoyinmu sun wadata akan ka mun ba da gaskiya. La ilaha illallah sarki Muhammad Rasul mai gida. Lale maraba da mai gida, shi fatata mu kawai yake yi, shi ta yaya za mu tsira. Ya cinye samai ya cinye kasai, rabu Allah yake kira. Annabawa da mursalai har mala'iku ma suna bara, su samu albarkacin kamahi sai da kai ya ubangida. Cin sama ko ana mauludin zuwanka da godiya, sun bi sahu-sahu suna marhaba da sauka guda daya. Sun yi imani kai suke ta hidimtawa abin mardiya, don ka Allah ya kage su sun sani haka mai gida. Lale maraba da mai gida, kaji su masu hidimta wa shugaban daga duniya. Kai ko bawa mai zai hana ka ji daɗin saukan abarƙaya, su ba su sabo gaba daya. Kai ko ka tare zinubai sai uban girman kai da turjiya, har kana furta yin sabida to rabu ma yayi wa mai gida. Rabbi sallu ala nabina wa alihi har sahabuna, kai ta yin sa sau adadin da ba misaltuwa ilahuna. Iko na roki tabbacin sau da soyuwar san habibuna, na furta ya karbi baitin na sansanar zan kuma gida.